abokina sai magana nake yi wai ka ji kula ni. Ai ni baccin nan ne ba isa ta yi ba kawai ka je ka taso ni. Kai dole ce ta sa na taso ka. Allah me to me faru? Wai baka da wani dan nauyi haka ni fa yunwa nake ji. Ni ke dan bakin titi mana dan samu na abin. Yunwa kake ji? Ka bushe ala. Kaga wannan naira 10 tun shekaran jiya take. Ka ganta? Ban batatta ba ta bata ba. Ka ganta? Ah, ta kada gara kuma ba isan mu za ta yi ba. a abokina kana kama da na jikin naira 10 nan ba. Ba ka ganye ba? Wannan? Yi. Ina laifin ma na jikin 1000. Ai ni na fi kama da na jikin 1000. 1000? Kai ka isa kace kana kama da na jikin 1000. Ka dubi Alhaji Aliyu mai Barno. Yadda Allah yin haka yi. Sai zubin mu daya. Ai to a cikin su kaga dan siriri dukkan su masu kauri ne. Zaka ce wani kana kama da na jikin 1000. Ni ne nake kama da yi. Zubin na kenan. Ka dalla gafara ta Ka ƙara ragina. kai karama An rama din. Kai, me yake baruwa? Me yake baruwa? Yalla bai wannan ne daga yin musu. Wajen muna musu na ce na bi kama da na jikin 1000. Kawai ya mare ni ko na rama. mari na fa kawai. Ka ji zafi? Na ji zafi mana. Rama. Yalla bai mari na bai. Ka ji zafi? Da zafi mana. Rama. Yalla bai ya rama. Kana. Ka ji zafi? Daji. Rama. Yalla bai Allah ne kiri wallahi. Ka ji zafi? Na ce ka rama. Ko fuska mata. Rama. Ko fuska mata. Yalla bai. Allah ya le mu. Ka ji mare ko na ji. Ya ba. Mare mare. Ate bala. Subscribe to my channel and also press this bell icon.